rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya ku ƴan uwa Najeriya, maza da mata, kowa da kowa, ina muku fatan alkhairi da waɗannan abubuwa duk da suke damun Allah ka yaye mana albarkacin Annabi Muhammadu. To, na ji wani yana cewa a turo mashi da 1,000 talakawa domin yema wani waƙa ya gane ana son shi. To ni ba shi zan mawaƙa ba domin ni ba mawaƙi ba ne, ni almajiri ne. To ‘yan uwa, ina so kowa a mutanen duniyan nan, all Nigeria, don Allah ina so a taimaka min albarkacin Annabi Muhammadu, albarkacin Annabi Muhammadu, don Allah albarkacin Annabi Muhammadu. Ina so maza da mata kowa ya duba ya taimaka min da 100 ko 200 ko 500 ga lambar akawun ɗina nan, don Allah in ci albarkacin shi. Ina Kanawa, ina Sokotawa, ina 'yan jihar Kaduna, mutanen Annabi Muhammadu na kowa da kowa, ina 'yan Lagos, all Nigeria. Ina so in ci albarkacin Annabi Muhammadu kawai, ba don komai ba, wanda aka yi mu domin shi za kuma a tashi duniya saboda shi, ba saboda komai ba. Ni saboda Annabi Muhammadu kawai nake so a yi min komai ba. Ga akawun namba na nan 0036342159, Mahmud Musa, Stanbic Bank.